أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله منا كرشان سورة الروم لا بأس. سورة الروم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. يوم تقوم الساعة ranan da ainihin wato as-sa'a za ta tsaya za ta miƙe wato ma'ana kiyama kenan yuqsimul mujrimuna mujrimai za su rantse malabi su gaira sa'a cewa ba su zauna a duniyar nan ba sai wani ɗan lokaci ɗan kaɗan kazalika kanu yufakun haka ne ya kasance wato ake juyar da su ake batar da su to wato kenan a lokacin tashin kiyama kaga mujrimai za su rantse su ce to ai su wasu ma zauna a duniyar nan ba sai ɗan kit ɗan wani lokaci ɗan kankani ka gani wanda kuma kaga wannan ya ƙara nuna wautansu da kuma asaransu mutum ya zo ya rayuwa yar gajeruwa yar kit haka to maimakon kuma ya amfana da ita ya samu rayuwa ta dindindin sai kuma ya je ya kasance ya tabka asara dan lokaci dan kankani wanda mutum zai aikin kirki ya samu ainihin wato makoma wanda ba ta yankewa sai ya je ya abin da ba daidai ba kuma ya asara rayuwa ta dindindin kaga wato ma'ana kenan mai hankali zai amfani da ita wannan dama yar gajeruwa sai samu rayuwa madawwamiya kamar yadda amirul mu'minin alaihi salam yake faɗa a cikin nahjul balaga yana batun a cikin khutbatul muttaqin kenan yake cewa sabaru ayyaman qalilan aqabatha rahatun tawila sun yi hakuri su masu takawa masu hankali sun yi hakuri na ɗan lokaci ƙanƙani ɗan kaɗan sai kuma ya zama da kenan cewa aqabat harahatun tawila sai ya kasance wato sanadiyan wannan ɗan haƙuri da suka yi ɗan ƙanƙani ɗan lokaci ƙanƙani sai kuma suka samu hutu mai tsawo wanda ba iyaka kagani shi kenan to nan kalman sa'a ta maimaitu amma da ma'ana daban-daban wanda masu balaga suke ce majinasi ko cewa wato kenan yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a gani sa'a ta farko kiyama sa'a dan lokaci dan kankani dan kit a gani kamar yanda wani fitaccen khatibi a wannan zamanin marigayi Sheikh Kishk yake cewa wailun li hizbil ba'thi yawmal ba'th akwai hizbul ba'th da su Saddam Hussein yace wailun li hizbil ba'th yawmal ba'th ranar tashi kiyama hizbul ba'th shine wannan kungiyan Michel Aflaq wani balarabe ne Kirista wanda ya kafa wannan hizbul ba'th dinnan wanda take da mabiya musamman irin su Iraki da Suriya akwai mabiya Hizbul Ba'ath to shine to labas to saboda haka in sa'a ta tsaya to kaga mujrimai za su yi rantsuwa su ce su ai ba su ma zauna ba sai dan lokaci dan kankani ko da ma mujrimi ya shekara 100 ne ko da ma ya shekara 1000 ne ma ina ta'asa a nan duniya aka je kiyama duk sai ya ga cewa ai bai dade a nan duniyan ba to ma'ana dai mai hankali dai ya amfana da wannan yar gajeruwar rayuwar kenan. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. to kaga shine dai wanda ya kasance aka ba su ilimi da imani masana ilimi da imani sai su ce to lalle kam ai kun manta
batun cewa da kuke zauna ba ku zauna a nan duniya ba sai dan lokaci dan sa'a na kallabistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th lalle ainihin wato kun zauna tsawon abinda ainihin wato Allah ya rubuta muku har zuwa wannan ranar tashi abinda Allah ya kaddara muku ya rubuta muku a littafin sa za ku zauna to kun zauna tsawon wannan lokaci har kuma gashi lokacin kiyama lokacin tayar da mutane shine ba'th dan kenan wato ma'ana kiyama fa hadha yawmul ba'thi to wannan ai shine ranar tayar da mutane din walakinnakum kuntum la ta'lamun amma kun kasance ba ku sani ba shi mai littafi yace yuradu ana zaka al ulama al mu'minun ko kuma yurdu kenan ana zaka al ulama al mu'minuna ala al mujrimina bi annakum labistum ala wajhi al ardi wa fi batniha منذ ولدتم ila hadha al yawm alladhi buistum fihi shine masana za su ce musu to ai kun dade kun rayu a duniya bayan mutuwa ku kuma an ajiye ku a ƙarƙashin ƙasa kuma har zuwa wannan lokaci shine fa yawma idhil la yanfa'u alladhina zalamu ma'dhiratuhum wa la hum yusta'tabun kuma a wannan rana to azzalimai ainihin wato ma'dhira wato gabatar da hanzari da za su yi ba zai amfane su da komai ba la uzra a ganin yudfa wala hamimun yanfa abadan la shay'an illa al-amal salih saboda haka babu wani uzuri babu wani aboki wanda zai cece mutum sai fa wato kenan aiki na ƙwarai wala hum yusta'tabun al-murad bil isti'tab huna al-iqala ay innal mujrimina yastaqiluna rabbahum fala yuqiluhum a ganin za su nemi a yi musu rangwame a yafe musu shine ikala din to amma kuma ba za a yi musu wannan rangwame ba shine to saboda haka za su ta bayan da tsorori suna gabatar da hanzari amma ba zai amfane su da komai ba za su ta cewa wallahi ba su sani ba ne ai kaza kaza ai ka wani ne ya musu kaza ai ga wanda ya yaudare su ai kaza menene to duk dai ba amfani dai kasan ko a nan duniya ma in mutum ya yi wani abu ba daidai ba aka rutsa da shi ko ya shiga wani hali to sai ya ta cewa ai wallahi kaza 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 ya ta bayar da uzurori kamar misali wani lokaci a rediyo ko wani lokaci a ce an kama an yi kai samame ko an kama an fashi ko an wiwi ko wani dai haka misali to hama a yi hira da su wani ya ce wallahi ai kaddara ce ai kaza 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 wai kaddara to shi kenan to an ji kaddara ne ko kuma kaddara ne yasa aka kama ka dake kaddara ne yasa kuma kaddara ne yasa aka kama shi to shikenan kaga haka in mutun ya je lahira ya ce ai kaddara ce ai kaza kaza sai mala'iku su ce to shikenan kaddara ce ta sa yanzu suka kame shi kuma za su dauki mataki akan shi wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal lallai mun buga kowane irin nau'i na misali ga mutane a gani to a cikin wannan alkur'ani wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtilun in ma da za a zo da ainihin wato kenan ayoyi ko wasu hujjoji ko wasu mu'jizozi ko ma me aka zo da shi to su dai kafirai za su ci ainihin wato wannan kawai bata ne za su ce kawai an zo masa da bata ne ba amma za su yadda ba kazalika yadba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun haka ne Allah yake yunke ya toshe zukatan waɗanda ainihin wato ba su da sani gani saboda haka duk hujjar da za a kawo ma wanda shi ba bukatan shari'a yake to shi kenan ba zai yadda ba to bayan da ka iya da shi saboda haka Allah madaukakin sarki yace fasbir inna wa'dallahi haqq wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun saboda haka kai hakuri wannan ban hakuri ne tasliya ce ga fiyayen halitta Allah madaukakin sarki yana bashi hakuri cewa duk yanda kai da mutane wanda baya san shirya bayan da ka iya da shi ai a'rid wala taktarith bi safahatil bahaim wal aradili gani saboda haka
ka yi haƙuri, kada ka damu kanka da mutane wanda suka mai da kawunansu suka mai da ƙwaƙwalensu irin na ainihin wato dabbobi, wato mutane wanda suka kasance wawaye. Shine fasbir inna wa'adallahi haqq, ka yi haƙuri, lalle alƙawarin Allah madaukakin sarki gaskiya ne. wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Istighfar kaman shine a sauƙaƙa hankali, kamar a wawaitar da mutum. A gani wannan wa'anda ba su yadda ba, kada su wawaitar da kai, kada su ce maka ainihin wato ka zo da shirme, ko ka zo da bata, ko ka zo da hauka, ko ka zo da abin da ba daidai ba, wanda ya dame ka. Kada ka damu da abin da suke faɗa. Shine saboda haka ka kyale su, ka kasance kai akan shari'a ne daga wajen ubangijinka. Saboda haka za su faɗi maganganu cewa ka zo da abin da yake ba daidai ba, ko ma su ce ma rashin hankali ne, ko wuta ne, ko kaza ko kaza. To wannan kada ya dame ka, kyale su. Shine wato wannan dai tasliya ce, ban haƙuri ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ita ce sunna. Duk lokacin da manzo ya zo da shari'a, to farkon al'amari za ga cewa mutane kaɗan su ne za su yadda, amma aksariya aglabiya sai ga wato ba za su yadda da wannan ba, za su ta miyagun maganganu. To sannan a hankali Allah ta'ala sai bayar da galaba ga waɗanda suke kan wato shari'a, wanda suke kan daidai. To kuma sha'anin da'awa, sha'anin wa'azi a kowane zamani, a kowane lokaci, wannan ita ce suna guda ɗaya rak. Duk lokacin da mai kira ya zo, to haka za ka ga wato za a samu ainihin wato waɗanda za su faɗa da shi, kamar yadda misali da ya faru a lokacin annabawa da manzanni, kamar yadda ya faru a lokacin manzon ƙarshe. A gani to haka tarihi yake maimaita kansa, yadda zai kasance daga cikin dangin mutum ma za a samu ainihin wato Abu Lahab, sannan kuma daga sauran manyan gari a samu sauransu abu din nan, duk su yi gangami su yi ta bauta da shirme. Sannan kuma Allah ta'ala zai ba mutum ansaru, daga bisani kuma ya kasance Allah ya bayar da nasara. To haka abin yake. A gani duk sanda mai kira ya zo, to fa sai ya sha wahala. A gani sai an musa makirci iri-iri, ya yi ta fama. To a haka nan kuma sai Allah ya bayar da nasara. Kuma abin lura ma shine, ko da ma misali bayan an samu nasara fa an murƙushe ainihin wato kafirai da kafirci da zalunci, to ba za su daddara ba. Tsawon ainihin wato rayuwarsu, azzalumai da kafirai to ba su daddara, za su ta faɗa. A gani yanzu ka dubi wannan zamanin namu fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shekara nawa da kauransa, amma har yanzu za ga mutane ainihin wato akwai kafirai suna shedana, suna ta'annuti, suna maganganu da rubuce-rubuce da zane-zane na cin mutunci har yanzu. A gani ko maka dubi misali daular musulunci ta Iran, har yanzu din nan fa ana ta kulle-kulle, ana makirce-makirce, ana za a yi ainihin wato a tarwatsa wannan daula ta musulunci. To shine saboda haka fasbir inna wa'adallahi haqq wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Yayi hakuri, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Saboda haka alƙawarin Allah ta'ala ne cewa rundunansa sune masu rinjaye, sune masu galaba. Wannan kenan.